al'umma ya mata ga dausayin kuna ku zo ku zauna domin ku kalli dausayin mata. Na'am, yan uwa waɗanda suke tare da mu muna ci gaba da bayani ne akan yadda ake kasafa ayyukar yan uwa mata a cikin watan Ramadana, kamar yadda malama Juwairiya Usman take tattaunawa akan waɗannan abubuwan. Da fatan malama kina tare da mu. Assalamu alaikum malama. Na'am, salamu alaikum. Na'am malama kada in manta yan uwa mata sukan bugowa suna ga yadda ke, sannan kuma suna neman duk Allah dan ƙara sauti ba sa ji sosai, sannan kuma suna buƙatar idan akwai wata nambar waya kamar ta wadda ta shafe ku mata sai a basu, ko kuma a basu wannan wadda take wurin abun nan ke kifi sanin wace ya kamata ki basu. Duka a basu malam, ba matsala, a basu duk guda biyun. Saboda to muna ci gaba da yin bayanin cewa waɗanda Allah ya fore mu arziki sun ɗauko masu aiki a cikin gida, masu wanke-wanken kwanna, masu wankin kayan yara da makamantansu. Wani aiki ne za a sa yara domin su iya, kada su tashi hakanan ba su iya komai ba a rayuwarsu? Yawa, abin da muke bayani da azun shine to tarin yawa mutanenmu idan suka samu wayanda suke taimaka musu a ayyukan cikin gida, misali shara, wanke-wanke, wanki, sharan waje da sauransu. Sai ka ga yaran ba a koya musu komai kuma ba sa iya komai. To wace shawara yana da kyau gaskiyan al'amari? Na'am. Wani kira da wace shawara zaki ga yar uwa wadda ta samu kanta cikin wannan arzikin da ni'ima? Ba wai muna son yaran su wahala bane, a'a muna son a bata shawaran cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ihshaushanu, ku yi a hankali, fa innan ni'mata la tadum, ni'ima bata dawwama. Ba wai muna gurin cewa ni'imar ta gushe ba, a'a idan ta gushe idan an iya kuma an iya zama cikin wannan halin ba za a takura ba da makamantansu. Shawara da kira zuwa ga yan uwa macen da ta samu kanta cikin haka, wani kira zaki? Na'am. Wannan kamar da kai magana nan sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'ima ba ta dawama. Shi rayuwa da ma Allah subhanahu wataala halitta biyu yayi. Dole ka tunkaro ɗayan, dole ka ankaro ɗayan. To abin da muke nufi shine so tarin yawa idan mutane suka zo suna muku aiki a gida, so tarin yawa yana da kyau matar gidan ma da 'ya'yan gidan haka kawai su raba sharar da mai aikin su yi. A gwada musu cewa mai aikin ba wai rashin gata bane yasa ta zo ta aiki, ko ba kullum ba, ko da rana ne da babu makaranta, wata rana kawai sai a ce a'a mai aikin ta yi nan ko ku nan. Misali abu na biyo baya wankin su kwashe, mai wankin yana wanki su kuma suna shanyawa, mai wankin yana wankin su ƴaƴan suna shanya wankin. Ka gani yayi. Sa'annan a zo wanke wanke, misali in aka zo wanke wanke ƴaƴa mata ne wata rana za su iya zuwa su yi aure a gidan da shi wannan gidan da suka yi aure ba shi da kuɗin da zai ɗaukar musu mai aiki. To idan aka saba musu a gidan iyayensu cewa dole sai mai aiki ya musu, ba za su yi komai ba. Ran da aka zo aka aurar da su ko kuma ran da mazan suka fita wani guri ba za su iya yin wani abu ba, sai kaga sun samu mataccen zuciya. Dole a koya musu iya killace kai su ma, dole a koya musu aikin cikin gida. Sa'annan za a zo a je makaranta, misali za a je jami'a ko gaba da makaranta, wasu makarantun gaba da secondary. In aka je wani lokacin sai ka samu kai kake yi wa kanka komai. To idan yaro bai saba ba tun daga gida sai ka samu ana wahala malam. To gaskiyar al'amari ya kamata ba wai cewa ake a'a in Allah subhanahu wata'ala ya maka wadata ana maka shara ana maka wanke, so tarin yawa ƴaƴan mu sai a je a kai su aure sai a ga sun gagara yi, ko kuma aikin yana musu wahala, sai a ga suna ta yawan ciwo, suna ta yawan yin daulayi, kafin karfi ya kama su iya sai a ga an wahala. Wannan shine shawara. Amma idan suka saba duk yanayi da suka samu kansu, duk izinin ubangiji za su rike kansu. Akwai rai akwai mutuwa, sa'annan arzikin nan baya dawwama. Wani lokacin za a zo a samu abin da aka saba shi, wani lokacin sai a zo a ce kaman ba ita ba, babanta ya arziki da yanzu kaman ba ita ba. Haka shi ma yaron in ya saba da wahala wata ran zai yi amfani da karfinsa wajen neman abin da zai rufa ma kansa asiri. Amma in ya saba kwanciya yau baya komai sai dai a masa, zai zama mai mataccen zuciya malam. Wato kamar yadda ke bayani cewa su masu aikin gida ya kamata a yi mu'amala da su kyakkyawa, kada a ɗauke su mutane ne suka zo neman arziki kawai, bayi ne za a bautar da su, a'a su ma kan so a ɗauke su mutane na a daina walakanta su, a zauna da su lafiya, a nuna ma yara aikin da duk suke yi kuma za ku yi shi. Ba wai an ɗora musu gaba ɗaya ba, a'a idan kaya ne alal misali kaya 2-3 yaro yakan iya wanki, idan yarinya ce karama ita ma kaya 2 zuwa 3 tana iya ta wanke da makamantansu, kaya mara nauyi haka domin su saba. Kwarai da gaske. Na'am. Wannan hanya ce mai kyau insha Allah.
to na'am to idan akwai yan uwa mata waɗanda shike cewa su ma kashin kansu ba sa aiki saboda an kawo akwai yan uwa matan da yake an kawo masu yin abinci masu dafawa masu komi kamar suna da kukas nasu aikin ma ba aiki ita kuma wace shawara za a bata ita yar uwa mace matar ma ba ɗiyan ba wai na'am to gaskiya ne malam shekaru yawa muna zubar da kiman mu muna zubar da darajar mu da martaban mu na'am domin aikin gida yana ba wa mace lada daki da yawa ina tuna yar shirin hadisa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Fadima wata rana saboda ayyukan gida hannayenta sun kumbura sun yi kanta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga yaki ya dawo da bayi ta tafi wurin sa ta je ta roƙe shi akan a bata baiwa ɗaya da za ta rika taya ta aiki saboda ayyukan gida sun yi mata yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce mata ki ga baiwa ki tafi da ita ba sai ce ki koma ki ta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wannan ya ta a baki baiwa ta yaki aiki kenan na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan malama wanda za a iya tara maka bayi 10 kenan abin da kike nufi a wannan wanda ta wannan da ta samu wadda ta ɗauke mata aiki wannan da Allah ya taimaka mijinta yana da arzikin da ya ɗauko mai yin aikin da komai ba ta yin komai ta yi ta istighfari ta yi da zikiri ta samu lada mai yawa ita ma kanta tabbas to malama da na'am to ka gani malam na'am sai da haka ne lokaci yake muna sai ta na'am ya kai da ita ta koma to wanda yana nuna mana cewa ba dan mijinki yau yana da kuɗi ke ba za ki shiga kicin ko rana ɗaya a ce ke kika dafa wa mijinki abinci ya ci ba. Wata matan bata san yadda ake miyan gidanta ba. Wata matan bata san yadda ake dafa abincin gidanta ba. A Ramadanan ma malam sai ka samu tana da masu aikin ana mata komi amma wallahi ba za ta yi azkar ba, ba za ta yi karatun Qur'ani ba, ba za ta yi komi sai ka same ka a dandali tana hada surutu. To lokacin sallah ya wuce ta. Insha Allah wannan kiran ya isa ga kunnenta kuma za ta dabbaka abin da ta ji da hakan ne lokaci yake muna halin sa malama mun gode kwarai Allah ya saka miki da albarka da masu kallon mu su ma kansu Allah ya saka musu da alheri ya sa musu albarka shi sa mu shige cikin falala ta wannan watan mu duka gaba daya wannan kanata mai albarka Allah ya taimake ta ubangiji Allah shi daidaita abubuwan mu Allah ya sa muna albarka a cikin ta da waɗannan shararuwan da muke yi mun gode masu kallon mu a ko ina sai mu ce kuma sai wani lokaci ko kuma wani sati idan Allah mai kowa mai komai ya sake kai mu wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya mata ya ku adon gari ai mata ne iyayen al'umma ya mata ga dausayin kuna ku zo ku zauna domin ku kalli dausayin mata.